housetop.com. Ƙara biyu ka sha labari. Masu sauraron wannan tasha ta biyu ta FM Radio Kano, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri ƙara biyu ka sha labari. Shirin da za mu rika karanto muku littattafai rubutattu waɗanda marubuta suka rubuta suka baje fasaharsu domin jin daɗin kanku. A yau dai za mu fara da wani littafi mai suna Baƙuwar Fuska, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan littafi. Rubuce ta fara da cewa ta ɗago tare da rantse idanunta. Ruwan ya ci gaba da sauka a fuskarta, ta sauke ajiyar zuciya. Ruwan na ci gaba da bin dukkan jikinta. Hakan ya saukan mata da nishaɗi, kasancewar ranar ta mai zafi ce, kuma ta yi tafiyar ƙasa mai nisa, don haka tana shigowa gidan ta faɗa ban ɗaki kawar kanta shawa domin samun nutsuwa. Ta rage ƙarfin shawa, ta miƙa hannu ta ɗauko soso da sabulun wanka na ruwa, ta matsa shi, ta ɗora soson a fatarta. Ƙanshi mai daɗi haɗa da farar kumfa ita take tashi. Sama-sama ta dinga jiyo muryoyin da ta bari a falo, salin alin suna hirarsu, yanzu suna magana da ƙarfi cikin harguwa da fusata. Hayaniyar ta ci gaba da yawa kamar za a tsaga gidan. Muryar ummu da abbanta ce, abinda bata taba ji ba. Da saurinta ta ajiye sosan, ta ɗaure jikinta, wani wurin ma bai fita ba, da ragowar kumfa haka ta fito daga bawan, ta ɗaura tawul, ta fita da sauri. Fitowarta ta yi daidai da fitar abbanta. Ya banko kofar da ƙarfi, ta bi bayansa da kallo, sai kuma ta sauri ta nufi inda ummanta take, wadda ta kife jikin fulan kujera, take wani irin kuka mai sautin ban tausayi. Jikinta ya sanyi kalau, abinda bata taba gani ba. Ummu da abbanta da suke so da tattalin junansu, yau ga abin da ya faru. Ta zauna a gefen ummanta har lokacin kuka take yi mai tsuma zuciya. Fahima ta ruɗe, ta gigita daga nan halin da ummanta take ciki. Ta kwantar da kanta bayan ummanta cikin harshen larabci, muryarta na rawa, ta ce, ummu, me ya zafi haka? Me ya haɗa ki da abbana? Menene ummu? Ta kasa magana har lokacin kuka take yi, zuciyarta tana ƙuna. Fahima ma sai ta saki kuka. Ummu na jin ɗumin hawayen yarta, sai ta ɗago ta juya ta rungume yarta, ta tana shafa kanta tare da ƙoƙarin shanye kukan nata. Ita ma cikin harshen larabci ta ce, Fahina, na gaji da abin da abban ke mu. Shekaru 20 har da ɗaya rabona da ƙasata. Na bar iyayena, na bar dangina, na bar yata, ban sake warware su ba. Duk sanda ne masa magana sai raina ya ɓaci, sam baya son magana zuwa na gida. Wannan karan haƙuri na ya ƙare. Idan bai banni na tafi da aurensa ba, dole ya sauke min aurensa, na tafi ƙasata, na ga dangina, ina kewar gida ne ma. Ta faɗi magana ƙasar ta. Fahina ta yi shiru tana tunani. Ashe duk rigiman ma daga ummu ne. Ita bata ga dalilin da ya sa ummu ke ɗauko magana ƙasar ta ba, tunda abba ya nuna baya so, kuma bai rage su da komai ba, ya ɗauke duk so da tattalinsa ya ɗora a kansu. Duk sanda ya ga ɗaya a cikinsu cikin ɓacin rai, hankalinsa ya gama tashi kenan, har sai ya sa su cikin farin ciki. To me ummu take nema a zamansu na kwanciyar hankali? Najeriya da take son zuwa, tana kallon yadda 'yan kasar idan sun zo ba sa son koma, suna gudu ana kama su. Idan tana da daɗi, me zai sa su guduwa? Kawai umma na son ta yawa da kanta hankali ne. Ta janye jikinta daga jikin umma ta ce, yi haƙuri ummu, baki fahimci abba ba ne, ba wai zuwan naki ne baya so ba, damuwar mu ce baya so. Tunda ya san ba za mu ji daɗin zuwa Najeriya ba, wahala kawai za mu sha. Ki dubi yadda 'yan Najeriya suke idan sun zo, za ki gan su a rame, din yunwa da talauci ya dame su, da sun zo nan za su yi ƙiba su washe sai neman kuɗi. Ran umma ya gama ɓaci, ta wanke fuskar Fahima da mari,
ta ce ya isa, ya ishe ki Fahima, ba na son na sake jin kin kushe Najeriya. Daga ni har abbanki tushen mu kenan, har ke da muka haifa a nan tushen ki Najeriya, duk abin ku nan ne usulinku. Saboda da ke da abbanki kawai zan zauna a nan na bar iyayena na bar yan uwana. Idan ba za ki bi ni ba sai ki ta zama a nan, ni kam zan koma wa dangina. Yanda nake da ke haka nake da wata 'yar a Najeriya ta fi ki bukata ta, domin ba ta rayu da ni ba ma. Ne na damar shekarun da ne ba tare da ta ganni ba. Har lokacin duk maganganun da ummu take yi, Fahima ta haɗa kai da hannun kujera tana kuka. Ummu ta ɗauko wani frame da hoton yarinya a ciki, 'yar kimanin shekaru 2, ta ce Fahima, dubi 'yar uwarki Fahima, tun lokacin da na tafi na batta bata san wace ce ni ba. Fahima ta ɗago ta dubi hoton yarinyar, kyakkyawar gaske, doguwar riga ce a jikinta, tana dariya. Hoton ya yi kyau sosai. Kallo ɗaya Fahima ta yi hoton, ta mayar da kanta ta ci gaba da kukanta. Ba wai bakon hoto ba ne, domin Fahima ta taso take ganin hoton, a iya saninta ita ce a jikin hoton, domin babu abin da ya raba kamanninta da ta jikin hoton. Kuma tun tana 'yar karamarta ummu ta ce mata ita ce a jikin hoton. Sai yanzu kawai dan tana son ta bi ta Najeriya za ta ce wai 'yar uwarta ce. Ga haushin marin da ummu ta mata wanda bata taɓa yi mata irinsa ba, ga na surutun da ummu ta dame ta da shi. Zuciyarta ta baki ta miƙe fu ta wuce. Ummu ta ce mara hankali, ake ce a bar tausayi. Duk ran da ba ni ba abbanki shikenan baki da kowa a garin nan, kuma a Najeriya baki san dangina ba balle na abbanki, haka zaki zauna baki da wani dan uwana na jini baki san su ba. Duk tana jin ummu amma bata tsaya ba, ta shiga daki ta banko kofa da karfi, ta fada kan gado ta ci gaba da kukanta. Haka zuciyoyin mutanen gidan suka kasance cikin bakin ciki da ba su taba shiga irinsa ba, musamman Hajiya Safiya da zuciya take cikin rudani, rabuwa da yarta da mijinta, ko haƙura da sake saduwa da iyayenta da danginta wanda ta yi tsawon shekaru 20 bata gansu ba. Iyaye mutane ne masu muhimmanci a rayuwa. Baba da Innani ko suna raye ko ma sun mutu bata nemi gafararsu ba. Hawaye suka ci gaba da zubo mata. A da kam tana samun labaransu sau biyu, tana aikawa da kuɗin da za su zo ana cinyewa. Tunda Hajiya 'yar Fulani ta rasu shikenan hanyar saduwa da labaransu ta toshe mata yau shekaru 10 kenan. Mijinta Abdul ne ke ta lallaɓarta, ya ce ta bari da zarar Fahima ta gama karatunta na secondary za su koma Najeriya gaba ɗaya da zama. Don haka ta kwantar da hankalinta, domin ita ma tana buƙatar Fahima ta yi karatunta a nan ɗin, saboda wahalar da Abdul ke sha akan ya ga Fahima ta yi karatu mai nagarta. Ya sha wuya kafin ya samu ta shiga makaranta, shekaru 2 kenan da kammala karatun Fahima. Hajiya Safiya na kasa kunne ta ji Abdul ya yi magana koma su Najeriya amma shiru. Karshe ta kasa haƙuri, ta sake tuntuɓarsa da zancen. A nan fa ya fito kuru-kuru ya ce shi fa babu inda za su har sai Fahima ta gama jami'a. Hankalin Hajiya Safiya ya tashi, ta bi shi da lallami, tana nuna masa shekaru fasinja, kuma rayuka duk a gurin Allah suke. Ko su iyayen nasu ko ita Fahima duk ta Allah za ta iya kasancewa kansu. Wannan jimamin ne ta kai su ga ɓacin rayuka. Abin ya zame musu ɓacin rai mai tsanani. Hajiya Safiya ta kwanta akan kujera tana kallon Abdul ya shigo. Fahima ta fito daga ɗakinta ta shige jikinsa tana kuka, tana gaya masa ummu ce ta mare ta. Abdul ya zaunar da ita yana share mata hawaye. Ki shiru Fahima, ya kyale ummanki ta je duk inda za ta, tunda ta ce ba za ta zauna da mu ba, ta fi son su can. Hajiya Safiya da ke jinsu ta yi wani guntun murmushi na takaici. Mutane son kansu ya fiye yi musu yawa. Shekaru 21 ba tare da danginta ba, ɗan lokaci ƙanƙani da za ta je ta gaishe su shine Abdul ke son faɗa mata magana. Tana dai zaune tana kallon su. Abdulhamid da kansa ya ba Fahima abinci, yana rarashin marin da umma ta mata, har magani ya ba ta sha. Ta tada kai da cinyarsa, suna kallo suna hira su. Ba wanda ya tanka mata a cikin su, sun yi fushi da ita kenan. Ta share kwallar da ta zubo gefen idanunta, ta rintse idanta. Abubuwan da suka faru can usuli suka dinga dawo mata shekaru 21 da suka wuce can baya. Tana ta tunani. Cikin ƙauyen Gezawa ranar Lahadi rana ce da kasuwar ƙauyen ke ci, saboda haka tun safe mutane ke kaiwa da komowa cikin ƙauye. Mata masu sana'a gida kowace ta yi ƙoƙarin gamawa da wuri domin a kai mata kasuwa. Amina mahaifiyar Safiya
wadda take kira da suna Innani, ita ma ta kammala soya kosanta. Safiya ta rambaɗa kwalliyarta, ta ci ɗamara, ta ɗauki fantekar da aka zuba kosan a ciki ta ɗora aka, ta ce Innani sai na dawo. Innani ta ce to Allah ba da sa'a, amma da kin siyar ki dawo gida, in ma baki siyar ba yamma na yi ki dawo nan gida, kada ki bari duhun magarba ya riske ki a jeji, ki kula da kanki, ba na son kula samarin banza, kin ji ko? Safiya ta ce to Innani zan kiyaye. Ta yi waje wurin abokan tafiyarta, suna tafi suna hirarsu har suka isa cikin kasuwar, kowace na tallan abin da aka ɗora mata. Da cikin 'yan matan Safiya ta girme musu domin shekarunta za su kai 14, jikinta ya soma bayyana zama 'yar budurwa. Safiya tana da matsakaicin tsawo, tana da diri sosai, fatarta mai haske ba can ba, fuskarta kyakkyawa, tana da dogon hanci da idanuwa masu ɗaukan hankali. Fuskarta babu zane ko ɗaya, sai dai takan ɓata lokaci wurin zane ta da baki, ta rambaɗa jambaki da hoda. Wannan adon bakin ne ke dakushe hasken fatarta, wanda take gani duk adan ne na 'yan matanci a wannan zamani. Safiya bata jima a kasuwa ba kosanta ya kare, domin samari da yawa ke son kula Safiya, sai dai babu fuska idan ba kiranta kai ka sai kosanta ba. To in dai ba hakan kai ba ma za ta tsaya inda kake ba, da ka siya ka ba ta kuɗinta sai ta tafiyarta. Safiya na gamawa ta nufi hanyar gida ita kaɗai, domin 'yan tafiyar nata babu wadda ta siya. Ta ɗora fantekar a kanta tana kirga kuɗin tana tafiya, ta dinga jin ana kwala mata kira a baya. Ta yi kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta ji kamar muryar Kasim, don haka ta waiwaya. Shi ɗin ne kuwa, sakala da bakar jaka a kafaɗarsa. Ta buɗe baki tana dariya. Ya ƙara so inda take, ta ce Kasim, kai ne a garin namu yau? Shi ma dai dariya yake. Safiya manya, da ba za ki tsaya ba ne? Ina ta magana kin ki tsaya. Ta ce ai ban san kai ne ba Kasim, na yi zaton su mai tamani, ni ko ba na son kula su, ashe kai ne. Yaya hanya? Lafiya lau Safiya. Ta kai hannu ta karɓi jakar, kawo na taya ka da wannan, na san a gaje kake. Ya rike jakar, bar shi Safiya, tana da nauyin jakar nan. Ta ce ba komai, kawo, ai zan iya ɗauka. Ta sa hannu ta ɗauki jakar ta ɗora a kanta. Kasim yayi da ita ta sauke ta ƙi, sai ya ɗau fantekar ƙosan nata ya ce Safiya, ashe har yanzu ba a yi bikin nan naki ba, na yi zaton zan zo na ga harkin haihu. Ta rufe fuska da gefen gyalan da ta yi ɗamara da shi, ta ji nauyin kalamansa. Ya ce amma ai an kusa ko? Yaushe ne lokacin bikin? Safiya ta ce kai ya Kasim, ni fa har yanzu ban ma tsayar da miji ba. Kasim ya ce me yasa Safiya? Na san dai ba za ki ce kin rasa mai son ki ba. Ta sake yin dariya. Lokaci ne bai ba Kasim, kuma dai gaskiya ni har yanzu ban ga wanda ya kwanta min cikin samarin da suke zuwa wurina ba. Akwai wani mata mu ta zo ɗaya har na amince masa ya kawo kuɗin aure, sai kuma naga ashe dukkan wajaji. Shi ma na ce ba na so, dole aka mai masa da kuɗinsa don baba ya ce ba zai mun dole ba. Kasim ya dariya. Wacce irin kan wacce ja Safiya? Ta ce yauwa Kasim, yanzu kai magana. Kaga da yawancin samarin ƙauyen nan ba su da kamun kai, ga wata ɗabi'a da suka tsira yaudara da ƙananan maganganu kamar ƙananan yara. Akwai rashin sirri a tare da su, duk hirar da suka yi da yarinya sai ka dinga jin zancen a gari, ko kyauta suka yi maka sai zancen ya zagaye gari. To ina da idan an yi aure shi kenan baka da sirri da miji, kowa ya san abin da kuke ciki. Shi yasa ni duk ba na kula su, sai na samu mai hankali tukuna. Kasim ya ce tabbas kina da gaskiya Safiya, shi yasa kika ramba da irin wannan kwalliyar kika zo kasuwa, ko kya samu bako? Ta sake rufe fuska tana dariya. Kai Kasim, har wata kwalliya nayi? Shi ma dariya yi. Kin san wani abu Safiya? Ta girgiza kai. Duk garin nan babu wanda ya iya furta sunana daidai kamar ki, daga mai ce min Kasimu sai mai cewa Kasimu, amma ke kadai ke ce min Kasim. Ainihin sunan daidai kenan, ko baba da ya samun sunan ba ya iya furtawa sosai kamar ki. Safiya ta ce Kasim mantawa kai? Babana ma Kasim yake cewa, a wurinsa ni ma na iya faɗa sunan daidai. Kasim ya ɗaga kansa ya shafa fuskarsa yana murmushi. Ya ce ki yadda Safiya, kin fi kowa iya furta sunan nan. Ta ce to shi kenan, sai ka bani lambar yabo. Kasim ya ce to ni na baki Safiya, tunda kullum a cikin tunaninki nake. Ina ta roƙon Allah ya sa na tarar da ke baki aure ba, sai gashi Allah ya amshi addu'ata. Sai dai kuma jikina ya yi sanyi da na jikin ce ba kya ra'ayin samarin garin nan.
Safiya ta toshe bakinta da hannu tana dariya. La, ni fa ba haka nace ba. Kasim ya ce, to yanzu ni kina ra'ayina? Da gaske nake Safiya, ina son ki. Ina so ki zama uwar ƴaƴana. Ta sauke jakar da ke kanta da sauri ta soma tafiya. Kasim na kiran sunanta, maimakon ta tsaya sai ta ƙara sauri ta shige gidansu. Kasim ya girgiza kai yana murmushi. Tabbas Safiya ce ta dace da rayuwarsa, yana tsananin santa da ɗabi'unta. Kamun kanta ya fi fusgar zuciyarsa ma. Ya shiga nasu gidan, hannunsa rike da fantekar Safiya da jakar kayansa. Kasim da Safiya makotan juna ne, domin gida biyu ne a tsakaninsu. Mahaifin Safiya Malam Madu yana da 'ya'ya 7, mahaifiyar Safiya na da 'ya'ya 3, 2 mata 1 namiji. Baraka ta fari, sai mai bi mata Zakari, sai Safiya. Daga kanta Innani bata sake haihuwa ba, sai bari da take yawan yi. A cikin shekaru ma sau 2 tana yi, har da 'yan 2. Abokiyar zamanta na da 4 mata 3 namiji 1. Ramatu ce babba, sai Harira da Asiya, sai Ala'auta. Innani ita ce uwar gida. Sai bayan an haifi Safiya ne malam din ya aure Inna Bilkisu. Ramatu mai shekaru 10 ita ce babba, har ta samu miji an yi baiko. Wannan ya jawa Innani gori da surutu a cikin garin, wai an ki aurar da Safiya. Malam Madu ya toshe kunnensa, domin ya fi son Safiya ta samu wanda take so, baya son yi mata auren dole. Gashi ita kuma ta kasa tsayar da gwani. Kasim ko mahaifinsa Malam Isiyaku yana da 'ya'ya da yawa, maza da mata za su kai su 20. Matan aure 3 ne a gidan. Mahaifiyar Kasim ita ce mace ta 4. Kafin rasuwarta Malam Isiyaku ya nuna Barira so, wanda ya sa matansa jin haushinta sosai. Kowace zafin kishinta akan Barira yake, sai dai ita ko a jikinta harkokinta kawai take. Lokacin da suka ga Barira da ciki sun shiga tashin hankali. Ya kasance ko gaisuwarta ba mai amsawa a gidan nan. Tana cikin irin wannan zaman Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ɗanta namiji. Sai dai ana saura kwana 2 suna, ciwon ciki ya turnike ta cikin dare. Kafin gari ya waye rai ya halinsa. Dole rikon Alkasim ya koma hannun kakarsa Babar Barira. Yana shekara 3 Malam Isiyaku ya ɗauko shi da shi gabansa. Kishin matan gidan ya koma kan Kasim. Azaba iri suka dinga gana masa, sai da ya zama na duk garin an san irin wahalar da yaron yake sha. Kakarsa da ta gaji da sa musu ido, ta je har gida ta ɗauke shi. Malam Isiyaku na dawowa matansa suka gaya masa kakar Kasimu ta ɗauke shi, sai ya ce su bar shi zai je ya ɗauko shi. Amma sai ya kyale shi, ya ki zuwa ɗauko shi. Tun suna mita har suka gaji suka kyale shi. Cutar ajali ta kama Gyatum, kakar Kasim. Kwana 2 tana kwance, Allah ya mata rasuwa. Wannan rashi kowa cewa yake yi Kasim aka yi wa shi, domin ranar sadaka 7 babansa ya mayar da shi gidansa. Tsana da hantara ga aiki mai wahala ya sa Kasim ya rame ya lalace. Duk wanda ya kalle shi sai ya tausaya masa. Malam Isiyaku abin yana damunsa, amma ya rasa yadda zai bullo lamarin. Karshe yanke shawara kai Kasim makaranta allo yawon almajiranci. Da farko Kasim ya sha wuya ta rashin samu, har ciwo ya kamar ba zai kai ba. Allah cikin ikonsa ya samu sauki. Wata mata ta ɗauke shi a cikin layin makarantar, Zainab. Yana yi mata 'yan aiki-aiki, ita kuma ma'aikaciyar asibiti ce. Sun shaƙu sosai da Kasim. Ya zamana shi ke kula mata da gida kafin ta dawo daga wurin aiki. Lokacin da ta yi haihuwar fari, ɗanta namiji Ismail, Kasim ne ke kula da duk wata ɗawainiyarsa. Yana iya yi masa wanka, ya wanke kayansa, har wankin kashi Kasim ke yi masa. Zainab da mijinta suna jin daɗin zama da Kasim, sun amince masa 100%. Da ya daɗa girma da kansa ya sa kansa a makarantar boko. Yana ajin ƙarshe suka ɗauke shi cikin masu zana jarabawa sakandare saboda ƙoƙarinsa da cancanta, tun da ya girme wa 'yan aji 6 ma. Jarabawa na fitowa ya samu sunansa a jerin waɗanda suka ci. Kasim ya dinga murna da farin ciki, domin iyayen riƙonsa sun nuna masa muhimmancin ilimin zamani. Shi ma yana gani, tun daga Hajiya Zainab har Alhaji Ado ma'aikata ne na gwamnati. Shi yasa yake sha'awar karatu. Allah kuma ya bashi basira, tunda makarantar Allah ma yana da kokari sosai. Ajinsa 3 a sakandare ya sauke Alkur'ani mai girma. Yakan yi shekaru 2 zuwa 3 bai je gida ba. Duk sanda ya je babansa magana sai ya aure, sai ya ce baban nasa zai yi da zarar ya sake dawowa zai nemi aure. Yanzu haka Kasim yana da shekaru 23, girma ya kama babansa sosai, har lokacin kaunar da yake wa Kasim ba ta ɓoyewa. 'Yan uwansa na jin haushi da tsanar Kasim, don haka baya sha'awar zuwa gidan. Wannan karan ma Hajiya Zainab ce ta dame shi da maganar zuwa ya ga babansa, tunda ya ce wancan karan ya baro shi cikin rashin lafiya. Shi ma yana jin kewar baban nasa,
don haka ya shirya ya nufi gida. Sai da gari ya duhu ya shirya ya nufi gidan su Safiya tare da abokinsa Mato. Bata jima ba ta fito, sun sha hirarsa a ranar, ya tabbatar mata da ya samu matar da ta dace da shi. Bai bar garin Gezawa ba sai da sa rana aurensu da Safiya wanda aka sa shekara ɗaya. Mutane aka dinga surutu, wasu na ganin dacewar haɗin wai tun da shi ma bai yi aure da wuri ba, ita ma ta daɗe a gaban iyayenta. Wasu kuma na cewa kwaɗayi ne dama ya hana Safiya sauraron samarin garin, sai da ta samu Kasim dan ta ga yana birni, tana sa ran wata rana ita ma ya kai ta can birnin. Shekara kwana lokacin bikin su yayi, Hajiya Zainab har garin ta je ta zauna, aka yi wani biki da ita a gidan su Safiya. Ta zauna ta samu tarba, suka dinga nan da ita har ta bar garin tana yaba wa kirkin iyayen Safiya. Washe garin buɗar kai an watse an ba amarya da angonta a cikin gidan su Kasim. Babansa ya ware wani wuri ya sa aka gina masa ɗaki ɗaya babba da ban ɗaki da ɗan tsakar gidansu, aka kewaye shi da siminti har da shafan farar ƙasa. A ƙa'idar mutanen garin, ango na ɗiban kwanaki bai ma je ga amaryarsa ba, zai dinga guduwa ne yana kwana ɗakin abokanansa ana raka shi har da ya koma zuwa da kansa. Ita kuma amarya na gudu ana kaita ana yi mata faɗa har ta haƙura ta zauna. 'Yan sayan baki na tafiya, Kasim ya kulle ɓangaren su ya zauna kusa da Safiya. Safiya ya kira sunanta, ta kudin da ne ta tsorata da jin muryarsa, dan angwayen ba sa dawowa idan sun raka abokai sai su ma su wuce wani wurin. Ya ce, Safiya, ina so mu bambanta kanmu da mutanen garin nan. Wannan al'adun da suke duk abubuwa ne na rashin wayewa da jahilci. Na san zaki bani haɗin kai. Safiya, ina so mu riƙe sirrin junanmu. Ba na son ban kaɗa da terere irin yadda aka saba yi wa amare. Kamar yadda kika zama daban, ni ma haka na zama daban a cikin abokanena. Shi yasa halin mu ya zamo ɗaya. Kin ga gobe zan koma birni saboda jarrabawa da nake yi ta gama makaranta. Ba na son kowa ya sani tunda ba su san na shiga makarantar boko ba. Ki bani haɗin kai Safiya, mu sirrinta wa junanmu. Cikin hikima da dabara ya shawo kan Safiya, komai ya gama faruwa tsakaninsu. Safiya ta lamo ta toshe bakinta da tafin hannunta tana kuka. Kasim ya tausaya mata, ya kuma gode wa Allah da ya sa ya samu Safiya cikakkiyar mace. A daren bai rintsa ba sai da ya wanke zanin gadon ya shanya. Ya ce da Safiya tun kafin gari ya waye idan ya bushe ta mayar ta shimfiɗa. Ya dafa ruwan zafi ya sa Safiya ta shiga ciki ta wanka, sannan ya fita daga ɓangaren nata a cikin daren. Gari na soma wayewa, Safiya ta miƙe cikin ƙarfin hali, ta shimfiɗa zanin gadon ta gyara komai tsaf. Duk abin da ake yi yaran da suka zo taya ta kwana ba su sani ba, domin a tsakar gidan suka kwanta tunda lokacin zafi ne. Safiya ta koma cikinsu ta kwanta. Tunda asuba Kasim na tare da mahaifinsa suna hirarsu. A cikin hirar tasu ne Kasim ya faɗa mahaifinsa cewar yau ne zai koma birni domin akwai wasu kaya da aka bashi ajiya, ya manta bai baiwa mai kayan ba, kuma daga yau zuwa sati mai zuwa mai kayan zai iya bukatar su. Malam Isa ya koyi shiru, can da ya dago kai ya ce, Kasim, yanzu kwana ɗaya tak har za ka tafi ka bar yarinyar mutane, ba ka gudun surutun jama'a? Kasim ya ce, baba, ba zan jima ba fa, zan dawo, kuma akwai fahimtar juna tsakanina da Safiya. Tun jiya na shiga wurinta ne mata bayani kuma ta amince. To shikenan Kasim, Allah ya kiyaye ya bada sa'a, amma ka kula domin yanzu akwai nauyi a kanka, ba kamar da bane. Kada ka tafi ka dade ka bar 'yan mutane a nan wurin. Insha Allah ba zan dade ba, baba. Malam Isaku baya son Kasim ya matsa daga kusa da shi, sai dai kuma baya son yayi abin da zai bata ransa. Ya san idan ya hana shi tafiya ya kuntata masa, kuma zai shiga damuwa tunda da nauyin mutane a kansa, gare ya sauke shi. Safiya na zaune a filin ɗan tsakar gidanta, su Gambo kannan Kasim na ta hirarsu. Kasim ɗin ya sallama ya shigo, gaba ɗayansu suka fita, shi ko ya samu wuri gefen tabarmar da Safiya ke zaune ya zauna. Ta miƙe da sauri. Kasim ya ce, ina za ki Safiya? Ta ce, tabarma zan shimfiɗa maka. Kasim ya ce, wannan bata ishe mu ba Safiya, ki zo mu zauna a nan kawai yafi. Safiya ta tsaya tana sunne fuska. Kasim ya ce, Safiya, ba fa irin rayuwar da nake burin me ba kenan. Ni da kaina na yarda kina da wayewa da biyayya, ki zo mu zauna.
tafiya zan yi ina son mu yi wata magana. Da kyar Kasim ya shawo kan Safiya ta zauna kusa da shi, sai da ya lura jikinta har rawa yake yi don tsoratar da ta yi da shi. Ya yi murmushi yana kallanta. Safiya, kina jin tsoro na ko? Ta sunkuyar da kai ta kasa magana. Ki yi haƙuri, ki saki jikinki, babu abin da zan yi miki, na zo ne mai sallama, zan tafi birni. Na gaya wa baba zan dawo da wuri kamar sati ɗaya, amma a gaskiya zan wuce yadda na faɗa masa, don ba yadda zan yi na faɗa masa gaskiya. Ina tsoron kar ya hana ni za ni jarabawa. Zan yi kamar wata 2 zuwa 3 kafin na gama, amma ina so ki riƙe min sirri na, kada ki bari kowa ya sani. Zan yi wa baba aike na bashi haƙuri kafin na dawo. Ke kuma ina so ki dinga zama a nan ɓangaren ki, ba na son ki koyi da ɗabi'un mutanen gidan nan. Kin san halin su sarai, tunda ba yau kika so mu shigowa gidan nan ba. Ki iya bakin ki Safiya, ki riƙe sirri na da naki, kada ki dinga zama a cikin su ana yi da mutane babu kyau. Ya ɗebo kuɗi ya bata masu yawa. Ki ɓoye kuɗinki, duk abin da kike son ci ki dinga ɗiba da kaɗan kina ci, zan kuma yi miki aiki. Da haka suka yi sallama. Kasim ya ɗauki jakarsa ya tafi. Safiya murna take da Kasim ya ce zai daɗe a tafiyar da zai yi, domin daren jiya ta raina kanta a wurinsa, har ta yanke shawarar guduwa wurin Innani. Ta ce ba ta son Kasim nan, sai gashi ya ce mata ya yi tafiyar da zai daɗe. Ta saki ranta sosai a cikin gidan, ta dinga murna, domin ita daman ba Kasim ɗin ne ba ta so ba, a'a muguntar da ya gwada mata daren jiyan take tsoro. Tunda ya tafi shi kenan sai ta zamanta. Sukan bada Hassana kannan Kasim sun shigo da yaran makota suna ta hirar su. Ba ta da sauran damuwa, duk abubuwan da Kasim ya gaya mata ta ɗauka, kuma tana amfani da su, domin da safe ne kawai take fita tsakar gida ta bi su daki ta gaida kowa. Ba ta kuma sake shiga sai da daddare, nan ma ta bi su ta musu sai da safe ta koma ɓangarenta. Ba ta da kewar jama'a, domin yaran gidan na da makota cika suke yi a wajenta. Ranar da ta cika sati 3 a gidan suna zaune da su Gambo suna saƙan maficin kaba. Sade ta leƙo ta katangar ta ƙwala Safiya kira, ta amsa da sauri ta nufi cikin gida. Sade ta ce matar baban Kasim ta biyu, ta nuna Safiya tilin kayan wanke-wankensu ta ce, ɗibi ruwa ki wanke mana kwanukan nan. Safiya ta dubi kayan masu yawan gaske ta ce, bari na kira su Gambo mu haɗu mu wanke. Sade ta yi shiru kawai tana mamakin abin da Safiyar ta faɗa mata. Hassana ta yi tafi, wannan irin wanke-wanke kuma tsakar ranar nan, gaskiya ba zan iya ba, sai dai ko ke Gambo. Ta dubi Gambo, Gamban ta ce, ai ke ma kin san ba ni da wannan lokacin fa. Dama Safiyar ta san ba za su yi ba, babu wani abu da bata sani ba na halin mata da yaran gidan wanda ba a dace da tarbiyya ba, kowa abin da ya ga dama yake yi, kamar yadda su ma suka san halin Safiya wadda ba ta barin kota kwana. Duk girmanka idan ta ga za ka yi abin da bai dace ba, yanzu nan za ta gaya maka ba ta shayi ba ta shakka. Shi yasa ba sa shiri da mutanen gidan. Da ta shiga ta ji suna yi da mutane za ta fara cewa, ko kuma ba ku da aiki sai cin naman mutane. Idan sun yi mata magana ta murguɗa musu baki ta juya abinta ya tafi gidansu. Haka halin Safiya yake, tana da tsiwa sosai, sai dai duk tsiwata wanda ta ga yana yada girmansa take yi wa. Idan ta ga kana jin girmanka ita ma za ta mutunta ka. Da haka da suka ji ita Kasim zai aura, suka yi shirin azabtar da ita a cikin ruwan sanyi. Safiya ta nemi wuri ta zauna ta ce, ko ma kenan da kuka ɓata kwanukan, balle ni da ko cokali na babu a ciki. Sadiya ta ji shiru, Safiya bata fito ba. Ta sake kwala mata kira. Safiya ta ce, Sadi na ce su fito me sun ki. Sadiya ta ce, ai dama ba cewa muka yi ki tare da su ba, cewa aka yi ki fito ki wanke. Safiya ta ce, gaskiya Sadiya ba zan iya wanke duka waɗannan kwanukan ni kaɗai ba, a samu wani ya taya ni mu wanke. Sadiya ta ce, to mara kunya fitsararriya, bari na gaya miki, yanzu ba da bane, tunda cikin gidan na aka kawo ki, dole ne ki dinga yi mana aiki, domin ba za mu dinga tuka muna baki kina kwance ba. Safiya ta ce, ai ni ban ce ba zan yi ba, cewa ne mu haɗu da wani mu yi, aikin yi mun yawa ne kaɗai. Baban su Kasim ne ya shigo. Sadiya ta ce, yawa malam, gara da Allah ya shigo da kai,
ka ji abin da wannan fitsararriyar yarinyar take mana da kunnanka. Za ta ci gaba da yi masa bayani ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya dubi Safiya ya ce, ke me ya faru? Ta ce wanke ta ce na yi, shine na ce sai dai mu haɗu da su Gambo mu wanke, kwanukan suna da yawa. Shine ta ce sai dai ni kaɗai ne. Malam Isa ya dubi tulin kayan wanke-wanken kudaje na ta biye ce, haba Sade, yanzu duk wannan aiki ko ke aka ce ki wanke ke kaɗai ai za ki wahala, balle wannan ai yarinya. Su haɗu da su Gamban su wanke mana. Sade ta ce Malam ai ka san su Gambo ba za su yi ba. Malam Isa ya ce ita ma ko ba za ta wanke wa'annan kayan ba ita kaɗai, ba ku isa ma da 'ya'yanku ba balle ita. Ina Lantana da Atika? Ya kira sauran matan gidan ya ce ku haɗu ku wanke kamar yadda kuka saba. Lantana ta ce haba Malam, in dai mu za mu wanke kwanukan nan to ita ma ba za ta ci tuwon gidan nan ba ta dinga yin nata. Malam Isa ya ce wannan mai sauki ne, kada ku ƙara ba ta tuwon naku. Ya ce da Safiya, ki je ku yi wasan ku. Ranar da daddare sai Safiya ta ji kiran Malam Isa ta katangarta. Ta leƙa tana yi masa sanin da zuwa, ya miƙa mata wata leda. Ta dawo ɗakinta ta buɗe, tsire ne mai yawa da fura. Ta ci abinta ta sha fura har ta ajiye ragowar. Lokacin su Gambo suna ɗakin Lantana suna cin tuwansu. Safiya ba ta da wata matsalar da take damunta, domin ta gagari mutanen gidan di yadda suka so su musguna mata abin ya gagara, domin babu wata hanya. Safiya ita ma gwana ce, ga ɗaurin yinnin da ta samu wurin Malam Isa. Soyayyar da yake wa Kasim ta koma kanta. Kullum da daddare zai aiko mata da tsiranta da fura, da safe ya bata kuɗi ya ce idan tana buƙatar wani abu ta siyo. Ga kuɗin da Kasim ya ban mata. Wata rana ma inna ni ce ke aiko mata da abinci ko ɗan waken da take yi na siyarwa. Matsalar Safiya ɗaya, kewar Kasim da take damunta. Yanzu watansa 3 cif. Safiya na lissafi, duk da ta samu saƙon ban haƙuri da ya aiko wani yaro ya zo ya gaya mata, tare da mayuka da turare har da kuɗi. Ranar da Kasim ya cika wata 3 da kwana 15, Safiya na tsakar gidanta tare da Gambo, Hassana da kuma mai kuɗi suna carabke, ba riga a jikinta, ta ɗaura zani har iya ƙirjinta. Fatarta ta yi wani irin haske sosai, ta haɗa gumi suna ta wata su. Kasim ya sallama ya shigo. Ta wurga tsakuwar yar carabken sama, ta ɗaga idanta kawai sai ta ga Kasim tsaye na kallonta yana murmushi. Don haka sai ta sauri ta ajiye ta ruga zuwa ɗakinta, ta faɗa kan ƙaramin garanta na ƙarfe, ta dafe kirji tana dariyar farin ciki da yar fargaba a ƙasan zuciyarta. Kasim ya dubi su Gambo ya ce, kin yi sallah kuwa yake ta carabke haka? Hassana ta ce ni dai na yi. Gambo ta ce ƙarya ne. Safiya ce kawai ta yi. Hassana ta ce ba gara ni ba? Ai ina yi, ke yaushe rabanki da sallan mu? Kasim ya ce ya isa haka, ku tashi ku je ku yi sallah. Duk wanda ake bin bashin sallah ya rama. Ku zo nan na ba ku tsaraba. Suka ce to, suka miƙe suna murna. Suna fita Kasim ya shiga ɗakin, har lokacin Safiya na kan gado tana jin motsin shigowar Kasim. Ta tura fuskar ta jikin fulo tana jin kunya. Kasim ya zauna a gefen gadon. Safe kenan, yanzu ki har kin manta da abin da na gaya miki. Na fi son ki bambanta da matan da ke cikin gidan nan. Yanzu ina amfanin zaman ki a haka ba riga. Ni da na so na ganki cikin tsafta da kwalliya, kin zauna kina ta wasa gida kaca ki ma din baki kintsa kanki ba. Safiya ta dan bude fuskarta. Ai ban san zaka dawo yau ba. Kasim ya ce ai ita tsafta ba sai ina nan zaki dinga yi ba, ko ina nan ko ba na nan ina so ta zame miki jiki. Sukan bane suka shigo da gudu. Mun zo karɓar tsaraba. Ya kalle su kawai dan ya san idan zai shekara yana cewa su dinga nutsuwa ba za su ji ba. Karshe ma su faɗa wa iyayensu ya dame su da faɗa, su kare masa tas. Ya sauke a zuciya, ya janyo jakarsa a tamfaci, ya ɗinko kowace riga da zani da ɗan kwali. Sai iyayensu ɗan kwali mai disko da takalmi silifas kowace aka bata. Mai kuɗi ce ta samu cewa madalla mun gode, amma Gambo da Hassana fita suka yi da gudu kawai suna murna. Safiya ta ɗebo ruwa a randarta mai sanyi ta ajiye a gaban Kasim. Ya dube ta yace, Safiya, komai ya fita daga kaina. Ganin gidan nan a hargitse ba zan iya shan ruwan ba. Zan je gidan su Talle, babban wansa, wanda shine da a inda suke yanzu. Da za a yi bikin Kasim ne ya tashi ya koma ɗaya gidan da matar ƙaninsa suke ciki. Yace Kasim ɗin ya zauna a cikin gidan nasu. Hakan ya yi wa Malam Isaku daɗi, domin shi ma ya fi son Kasim da kusa da shi. Kasim na fita, Safiya ta dafe kumatunta da hannuwanta, ko tsefe kanta da ya tsufa bata yi ba, wanda saboda tsufa har ba iya ganin tsagar kitsa, ko kuma share tsakar gidan da ya cika da ganyen bishiyar dalbejiya da kayan ciye-ciye. Ta ɗauko abin tsifar kai sai ta ajiye don ta san za ta ɗauki lokaci kafin ta gama.
ɗakinta ne kawai tsaf, tunda shi ma ba shigarsa take yi ba da rana, in dai ba ruwa ake ba ta shiga ta zauna, kuma tana share shi ta gyara gadajenta, don haka shi tsaf yake. Ta ɗauki tsintsiya ta fara share tsakar gidan, sai ta ga yayi tas ko tsinke ba ƙasa. Sannan ta janyo ruwa a rijiya ta cika bokiti ta shiga wanka. Ta ɓata lokaci sosai tana darje jikinta. Lokacin da ta fito iska na kaɗawa sosai, kwantaccen hadari ne taso. Ta sauri ta shiga ɗakin da gudu kada kura ta baɗe ta. Kasim yana kwance akan tabarma yana duba wani littafi. Ta shiga ta janyo kayan kwalliyarta tana shafa. Kasim ya miƙe zaune ya sakala hannayensa jikin kafafuwansa ya ƙura Safiya ido. Fatarta ta yi haske ta yi mulmul da ita. Gaskiya abin da mamaki, sai dai ko akwai abin da ya canza Safiyar tasa cikin sauri haka. Tana sana cewa ita Kasim yake kallo, amma ba ta yadda ta haɗa ido da shi ba, gudun kare saukan mata da jin nauyinsa. Ita kam ta yi shirin faranta masa rai sosai. Ta ji kunyar yadda ya dawo ya same ta. Ta ci gaba da shawa fatar ta mai ƙanshi. Ta ɗauko fankeke ta shafa, ta ɗauko kwalli ta shafa, ta ɗauko gazal. Kasim ya ce ya isa haka, kada ki ɓata fuskarki da baki. Kin ga gashin ki baki ne wulak mai shiki, ba sai kin ƙara masa baki ba. Ta ajiye gazal ɗin ta ɗauko jambaki ta shafa a leɓanta. Kasim ya matso sosai ya karɓi madubin hannunta ya ajiye a gefe, ya ɗauki wani kyalle da take shafa hoda ya ce bari na gyara miki jambakin. A shagwaba Safiya ta ce a'a ni ka banna na gyara abina. Kasim ya murmushi to shikenan na barki, amma kin yadda na nuna miki yadda zaki? Ta ɗaga kai ya dinga nuna mata inda jambakin ya barbazo gefen leɓanta. Ta goge ta ɗauko jagira za ta yi dishi-dishin baki ya rike hannunta. Zaki ɓata kwalle ki Safiya? Ta ce ni dai ka banni dan Allah, in ban da kai Kasim, wai ma ina ruwan namiji da kwallon mata ne. Ya ce ina son na bambanta ki da kwalle yan garin nan. Da ƙyar yadda ta yi ɗigo ɗaya a gefen haɓarta ya kwaso mata kayan da ya bayar aka ɗinko mata daga birni. Ta soma ƙoƙarin sawa da ƙyar rigar ta shiga daga ƙirji ta kama ta sosai. Safiya ta yi kyau fiye da zatansa, sai dai ya yi mamakin yadda rigar ta kama ta sosai. Ya ce Safiya me kike ci haka? Kin canja da yawa, dubi yadda kike kiba sosai. Zo ki gaya mu me yake faruwa, menene wannan sirri? Safiya ta saurin rufe fuskarta saboda nauyin kalamansa. Safiya kada ki boye mu, faɗa mu menene yake faruwa? Ta sanya hannuwanta ta sunkuyar da kanta. Ita kanta tana cikin damuwa, kuma ta rasa wanda ya kamata ta gayawa, tunda Kasim ya gargaɗe ta ya ta rike sirrinta. Ta ce ni ma ban san abin da ya same ni, haka na ga ina kumbura. Kasim ya ce to jikinki yana ciwo ne? Ta girgiza kai. Dama a gida kina al'ada ne? Ta ce ina yi, sau 4 ne a gida na zo nan. Kasim ya ce anan fa? Tafiya ta ce tun ranar kamuna da ne wankan tsarki ban kuma yi ba. Kasim ya murmushi. A jikinki fa babu inda yake miki ciwo? Ta ce ba inda yake min ciwo. Ya ce abinci fa kina iya ci? Ta dariya sosai ma, har na fi cin abinci, har ɗumaman tuwo ci nake, ko ban ɗumama ba ma ci nake. Idan na tashi daga bacci da yunwa nake tashi, haka nake ci, shi yasa kullum sai na aika wa innani ta kawo min tuwo. Na fi jin daɗin nata. Kasim ya dariya. Ki ce har innani kuke cin yoto? Safiya ta ce ni da wa muke ci? Ni fa kaɗai nake cin abina, su gan baya sun tsanto, mamaki na ma suke yi idan sun ga na sa kwanan tuwo a gaban na ci. In kaga sun ci tuwo to yunwa ce ta kama su. Kasim ya ta dare, tunda ya san har lokacin Safiya bata gane abin da yake nufi ba. Ta bi shi da kallo yana dariya. Ta ce kai kuma sai ka sa mutum a gaba kai ta dariya, ni fa ba na son haka. Me abin dariya kuma? Ta murguda baki. Kasim ya sauri ya rufe bakinsa da hannu ya ce a yi hakuri, tunda ba a son na yi dariya a mai da wukar. Safiya ta murmushi. To gaya mun me kake wa dariya a jikina? Ya nuna cikinta da ɗan yatsansa. Ita ma ta dubi cikin. Me a cikin nawa da ya baka dariya? Kasim ya ce ɗana ne a ciki, wanda kika kasa ganewa da shi, har sai da na gano shi. Shine abin da yake ban dariya kawai. Safiya ta bi shi da wani irin kallo na rashin fahimta abin da yake faɗa, sannan ta miƙe tsaye sosai, ta ɗaga rigarta, shafaffen cikinta ya bayyana. Ta ce duba ka gani, ina ciki yake anan? Ya kalli cikin nata kawai yana murmushi. Ta saki riga ta ce ba ni da komai, a ina ma zan yi ciki? Kai kamata ma a yi wa dariya, sau ɗaya kawai ka shigo min sai kuma ne ciki? Ta kwashe da dariya. Lalle ma Kasim ya ga dai da gaske Safiya ba ta yadda ba, sai ya kyale ta ya batta ta ne masa dariya. Shi kuma ya shiga tattalinta da nuna mata zallar ƙaunarsa, har ta saki jikinta da shi sosai.
ko da yaushe bangaren su a kulle yake. Kasim na koyar da ita abubuwan da yake so, har karatun boko da rubutu yake koyar da ita. Idan kaga Kasim ya fita to masallaci zashi. Wannan ya janyo yawaita tsegumi a cikin gidan. Tun kafin Kasim ya dawo suka kula da jikin Safiya, suka sa ido suna jiran Kasim din ya gani da idansa ya dauki matakai, domin sun san ba cikinsa bane, tunda suna ganin bai kusanci Safiya ba. Amma sai suka ji shuru, sai ma wani garkame kofar suke yi kawai, yana wani a gida tare da ita. Wata rana Kasim da Safiya suna idar da alwala, Safiya ta dauko masa tarbinsa ta rako shi har bakin kofa, ta mika masa ta ce masa a da lafiya, ta rufo kofar. Duk abin da suke akan idan su Sade da Lantana suke wannan abubuwa. Kasim yana fita waje suka sa taɓarya a turmi. Sade ta ce, ke ni fa ina ganin wannan wawan bai kula da jikin yarinyar nan ba. Lantana ta ce haka ne ba, kin san ko da ma can Kasim ba wani wayan kirki ne da shi ba, bai fiye sa ido akan abubuwa ba, amma banni da shi yanzu zan gaya masa a yi ta kare, muga ƙarshen rashin kunyarta da fitsara. Yarinya ta iya karuwanci, har wani rako shi take kamar za ta cinye shi. Nan gaba ma masallacin hana shi zuwa za ta yi. Fitinanniya kawai sha. Sade ta rike haɓa. Muna ganin karuwanci a gidan nan, banni da ita, ni zan tona asirinta, in ji Lantana. Kasim ya dawo daga masallaci zai shiga ɓangarensa. Lantana ta yi kiransa, ya bi ta ɗakinta, ya durƙusa. Ta ce dama wani abu muka gani a gidan nan, na san kai yaro ne, ba lalle ne ka gane wasu abubuwan ba. Baka fi wata biyu ba da tafiya muka ga bullowar ciki a jikin Safiya. Duk ɓoye-ɓoyen da take sai da muka gani. Ko tsakar gidan nan ba ta son fitowa saboda rashin gaskiya. Ta san ta shigo da ciki gidan nan. Kasim ya saurin cewa a inna ba da shi ta shigo ba. Lantana ta ce ka ji sakaran banza, to ya aka yi ta samu ciki bayan kwanan ka ɗaya a garin nan ranar buɗe kai, kuma a ɗakin Habibu ka kwana, babu wata alamar da ta nuna ka kwana da Safiya. Ko kuma kana nufin a kwana 20 ɗin nan da ka dawo har cikin ya shiga ya bayyana kansa. Na gaya maka tun bayan tafiyarka muka gani tana da shiga ciki. Zai yi magana. Lantana ta ce tashi ni ka bani wuri sha kawai, bari mala ya shigo gida, in kuma a kwararo kai mata sai ka faɗa masa. Ta yi fice wata cikin fusata. Kasim ransa ya ɓaci sosai, ya koma ɓangarensa ya tarar da Safiya a kwance, bacci ya so ma ɗaukarta, sai so ma jin tausayinta. Komai aka ce wa Safiya shin ya janyo mata, tunda shi ya takura ta kuma ya hana ta bayyana abin da ke tsakanin su. Gashi ana neman sheganta musu ciki, kai Allah ka raba mu da jahilci da talauci, ya faɗa a sarari. Murya babansa ya je yana kiransa, ya miƙe da sauri ya fita, ya tarar da shi a zaune a katon tsoron gidan, yana zaune a kan buzansa inda ya saba zama. Kasim ya durƙusa a gabansa. Malam Ishaku ya ce zama za ka yi sosai. Wata magana na ji wurin Lantana mara daɗin ji, wai matarka da ciki ta shigo gidan nan. Kasim ya goge gumin da yake to masa a saman goshinsa, ya ce da babansa, ni ma yanzu nan da na dawo daga masallaci take gaya min. Ya sunkuyar da kansa yana ɗan zane a kan ƙasa. Ka ce ni dai abin da na sani Safiya ba ta shigo da ciki gidan nan ba, cikin anan ta same shi. Domin ya shiru yana jin nauyin kalaman da yake shirin faɗa. Malam Ishaku ya ce magana za ka yi sosai, domin a samu hanyar da za a warware matsalar cikin sauki. Ni kaina na yi mamaki, domin yarinyar nan a gabanmu ta taso, ko sa Haulatu da na haifa ta fi su nutsuwa da kamun kai. Shi yasa da na ji magana aurenku na yi farin ciki kwarai da gaske. Kasim ya samu karfin gwiwa, ya gyara zama, sun koyar da kansa ƙasa ya ce ta ranar buɗar kai na shiga ɗakinta, kuma ni na roƙe ta da kada ta yi wani motsin da zai janyo hankalin jama'a gidan nan ɓangaren namu, domin ni ba na son abubuwan al'adar da ake tun da komai sirri ne tsakanin mata da miji, bai kamata a dinga yayata ba. Kuma ni ma za a ga kamar na yi rashin kunya. Tun daga ranar buɗar kai na je wurinta, shi ya samu karfe komai, kuma tun wancan lokacin ne ta samu ciki. Ita kanta da na gaya mata tana da ciki ba ta yadda ba, har yanzu ma ba ta san tana da shi ba. Malam Ishaku ya ce tashi ka je ka ci gaba da kula da matarka, Allah ya muku albarka. Amin baba, ji Kasim zuciyarsa ta fas. Lantana suna zaune a tsakar gida suna jiran hukuncin da Malam Ishaku zai yanke wa Safiya. Suna ganin Kasim ya shiga ɓangarensa, sai suka dinga leƙe ta katanga. Dama haka suke, ba ga su yaran gidan ba, ba ga iyayen ba. Da zarar Kasim ya shiga ɓangarensa
sun dinga leƙe kenan, balle yau da suke sa ran alakaɗa safiya shegen duka a yi waje da ita, su kuma su mata atile har kofa gidan iyayenta a ne mata waƙar ta yi cikin shege. Kasim ya shigo, tana ta baccinta, da zauna kusa da kafarta, ya kama 'yan yatsun kafar ta yana ja a hankali, ta buɗe idanta tana kallonsa, ya ce a tashi daga bacci haka, la'asar ta yi. Ta koma za ta kwanta, ya ce Allah tashi zaki, tun da yamma ta yi, ko so kike yi ki tashi da ciwon kai. Da za mu yi matashin daga kanta, yana dariya, ta bi shi da gudu suka shiga cikin ɗaki. Lantana ta dubi Sade, ke me zan gani haka? Ko malam ɗin bai yi masa magana ba, ki duba ma wani sakarci da suke yi, babu ma abin da ya dame su. Atika da ke zaune tana kallon su suna leƙe, tana bakace ta ce, ku dai wahala ba ta ishe ku ba, ku zauna kuna leƙen 'ya'yan cikin ku, ba ko kunya kuna cikin abin da bai shafe ku ba, saboda Allah. Lantana ta ce, ke ce dai bai shafe ki ba, tunda ko dan tsuntsu baki haifa ba, balle a yi miki gori ma. Atika ta ce ai hakuri, abin bai kai na gorin haihuwa ba, nufi ne na Allah, kuma ba ku kuka ba kanku ba, Allah ne ya ba ku, ni ma da bai bani ba wani abu ne masa bai hana ni, kuma ba na fitar da rai da samun rahamarsa. Ta haɗa tsabar da take baka cewa za ta bar wurin. Sade ta ce, uwar tsari, ai mu ma ba mu hana ki haihuwa ba, sha bata tanka masu ba. Ta shiga ɗakinta. Da daddare malam Isiyaku ya shigo gidan, yana cin abinci. Lantana ta ce, malam ya magana yarinyar nan ne Safiya? Bai tanka mata ba, har sai da ya gama cin abincinsa ya yi kiransu gaba ɗaya. ce na yi magana da Kasim, da kansa ya tabbatar min da cewa shi ne ya so sanin Safiya ya mace, kuma daren da aka yi buɗaka ya shiga ɗakinta, saboda irin rashin hankalin nan naku ya sirrinta komai da matarsa. Ranar rabo ya shiga, saboda haka duk wacce ta sake sheginta wa Kasim ɗa a bakin aurenta, magana malam ta kaɗa su sosai, musamman Sade da Lantana. Atika kuwa ce ta yi, malam a yi haƙuri, idan ma da tunani mutum da matarsa, ai ba sai an shiga tsakaninsu ba, idan da matsala shi da kansa zai magana, Allah ya sauke ta lafiya. Amin. Atika ji malam Isiyaku. Lantana ku sai ta hau share hawaye, tana cewa ai da ma tun Kasim yana ɗan ƙarami ake nuna masa iyakacinta a kansa, tun da ba ita ta haife shi ba. Sade ku cewa ta yi, to malam daga gyara kayanka sai zama sauke mu raba, to ko kwarto Safiya za ta shigo da shi gidan nan, ba za ka ji a bakin mu. Malam Isiyaku ya ce, da ya fi muke sauki, domin abin da bai shafe ka ba ma daɗin kallo gare shi. Dole ta sa suka daina zancen cikin Safiya, amma cikin zuciyarsu Sade da Lantana kowace take da Safiya, ita kaɗai ta tsone musu ido. Wata biyu cikin Safiya ya yi turo riga sosai, tana zaune ta rafka tagumi, ba abin da ke damunta illa kumburin da cikinta ta ga yanayi, musamman idan ta ci abinci, ga wani irin motsi da ke firgita ta. Kasim ya dawo daga cikin kasuwa, ya ga Safiya a zaune ta haɗa takumi, ya janye hannunta gefen fuskarta. Safe menene, wa ya taɓa minki? Makon ta yi magana sai idan ta yi ciko da ƙwallon. Subhanallah, Safiya me ya faru? Ko baki da lafiya ne? Di ya ruɗe, ya diriri ce, da kyar ta iya warware masa matsalar da ke damunta. Ya ce maga cikin, ta ɗaga rigar tana cewa, har kanwa fa nake sha, amma kamar daɗa girma yake. Ya ce, Safiya ki daina shan kanwa, ba kumburi ba ne, ciki ne da nake faɗa miki tun lokacin da na dawo, in yarda kika yi, shi yasa na kyale ki kawai. Ta kama kuka sosai, tana faɗin ita ya za a yi a ce tana da ciki bayan sau ɗaya ne kawai, kuma bata san wani ba sai shi. Ya zauna sosai yana rarrashi, haba Safiya, ai lokaci ɗaya Allah na iya yin ikonsa, rabban ne ya danne tausayinki, sai da na fitar da rabban da yake jikina, kada ki damu. Da kire shawo kanta ta shiru, ya lallabe ta da soyayya, ta manta da komai, suka shiga tattalin abin da yake cikin. Ranar da Safiya ta cika wata 6 da kwana 20 a gidan, da safe ta dinga jin mara tana ciwo da kwankwasanta, ta dinga zuba wa Kasim shagwaba, shi ko ya ɗimoce, ya damu kwarai, sai sanne yake mata. Ya ɗauki allo ya rubuta bismillah, ya cika allon tsab, ya wanke ya bata ta sha. Ba jima ba bacci ya ɗauke ta, ta yi bacci sosai, ta farka, ciwon ya mata sauki, sai dai yana ɗan murɗa mata. Lantana ta leƙa ta katanga ta ce, Safiya lafiya dai? Yau ba mu ji motsin ki ba. Kasim ya ce, ciwon ciki ne ke damunta, shi ya sa ba ta zo ta gaida ku ba. Ayya Allah ya sauke, in ji Lantana. Ta koma ɗakinta, ta sauke kwallonta tana dariya, lalle komai da ranarsa. Ashe maganin nan za ka yi min rana? Ta ɗauko wani ƙullin garin magani, zan yi maganin ku, sai na zubar da cikin in ga ta so.
tun ba ya hudan ba ma malam ya fara faɗa mutane magana a kansa kamar a kansa zai so mu jika. Ta jika maganin a kofi ta nufi bangaren su Safiya ta kwankwasa kofa. Kasim ya buɗe. Safiya na zaune, lantana ta mika mata. Maza shanye wannan maganin zaki ne, shine ke wahalar da mai ciki da ciwon mara. Yana nan na jika miki da yawa, kullum ki dinga sha. Safiya ta karɓi maganin ta shanye. Lantana ta karɓi kofin tana yi mata sannu ta koma ɗakinta ta jika wasu sauyi daban maganin zaki. Safiya maimakon sauki ya ci gaba sai ciwo ya daɗa gaba, ta dinga daurewa don ta ga yadda Kasim ke damuwa ko ya ta gimtse fuska. Idan ta haka sai ya ce ya cikin ne, sai ta ce masa a'a bacci za ta yi. Ta shiga ɗaki ta kwanta, shi kuma yana aikin share gidan har yamma. Safiya na fama har dare. Tsakar dare juriyarta ta ƙare, ta dinga jin kamar za ta mutu. Ta tashi Kasim daga bacci ta ce wayyo Allah Kasim ka taimake ni, mutuwa zan yi. A firgice Kasim ya tashi, ganin halin da Safiya take ciki yasa ya fita waje da sauri ya kwankwasa kofar lantana. Ta fito ita ma da sauri. Ya dai Kasim? Ta ce jikin Safiya ne yayi tsanani. Ta ce mu je na ganta. Tana yin sallama ta shiga ta dafa Safiya. Sanni yar nan bari za ta yi, an ba mu wuri na gani. Ta ce Kasim ya fita, sai dai yana tsaye a bakin taga, walla ta cika masa ido. Yanzu yanda ya ci burin ganin abin da yake cikin Safiya, barinsa za ta yi. Lantana ta ce wa Safiya miƙe mu gani. Safiya ta haɗa gumin azaba ta ce ba zan iya miƙewa ba. Lantana ta ce kina zubar da jini ne? Safiya ta buɗe baki da niyyar ba Lantana amsa, sai wani yunkuri ya hana ta. Sai ga ya ta faɗo da mabiyarta guda gaba ɗayansu. Yar mitsitsiya tana wani irin kuka a hankali can ƙasan makoshi. Lantana ta ce ashe haihuwa ce. Ta fita da sauri. Kasim na cewa ya aka yi, bata ba shi amsa ba. Ya leƙa ta tagar ya hango ɗan yarinya yar mitsitsiya a kwance. Safiya ta tagumi tana kallon yar. Kasim ya ɗaga hannu yayi wa Allah godiya. Lantana ta shiga ta yanke cibi ta naɗe ɗan na azani. Sade kuma ta ɗora ruwan wanka. Kafin wayewar gari Sade da Lantana sun gyara mai jego da yarta, sun gyara ɗakin mai jego. Kwanaki biyu da haihuwar, labarin haihuwar Safiya cika garin cikin kwanaki biyun nan. Safiya ta sha mamaki. Mutanen garin kalilan ne ba su zo ba. Kowa burinsa ya ɗauki yar. Da an ɗauke ta sai ka ji ana cewa ya ku ga ta nan tubarkalla babba da ita katuwa. Ta Safiya jinsa kawai take yi. Ita tunda take ganin jariri bata taɓa ganin mai kankantar ta ba. Wata asabar mai kalwa da ta shigo ta ce a ikon Allah, kin ga biki wata shida har an samu karuwa. Bayan fita asabar mai kalwa Safiya ta yi tagumi tana kirga kwanakinta. A tabbas asabar mai kalwa bata yi karya ba, watannin ta 6 da kwana 23 yau. To dama ana haihuwa wata 6 ne? Kai bata taba ji ba. Ita kuma ta san bata taba sanin wani ɗa namiji ba. Tana cikin wannan tunani kawai sai ta ji yayar Kasim da ta zo daga gidanta Barka. Hafsatuwa ta ce maza ki fita, bakar munafuka, ki nemi uban yarki. Allah ya isa, bata mana suna da kika yi. Takardar sakinki ta riga ki zuwa gidanku. Dauko shege yarki ki fito ki ba mu. Kasim ya ce kar ki ƙara sheganta min a Hafsatuwa. An yi muku yadda kuke so, tunda kun tursasa ni na saki Safi. Amma ya daita waje kuma ba shegiya bace. Bisa saurari Kasim ba, haka suka tasa Safiya a gaba da jaririyarta a hannu har kofar gidansu. Ta wuce za ta shiga gidan. Malam Mudi ya ce ke me za ki shiga min da wannan yar? Sai ki je ki nemi uban yar ki kai masa can, amma ba za ki zauna min a gida ba da yar shege. Kukan Safiya yawa ta kasa ma magana, duk jikin ta rawa yake. Malam Mudi ya ce za ki fito ko sai na dauko baranda bitu? Safiya ta ce Allah baba ba shege nayi ba. Baban nata ya juya da sauri ya dauko baranda miyayo kanta sannan ta fita. An tsegumi na tsaitsaye a kofar gidajensu. Safiya na tafi tana kuka da jaririyarta a hannu har ta yi nisa da inda jama'a suke. Ta ji ana kiranta. Ta juya bayanta sai ta hango mahaifiyarta Innani tana ta sauri da tare da ita. Safiya ta rushe da kuka. Innani ta karbi yar daga hannun Safiya ta buɗe ta tana kallanta. Safiya ta ce na rantse da girman Allah Innani ban taɓa yin lalata da wani. Wannan yar kasance kuma shi ma da kansa ya gaya musu. Innani ta share kwalla ta ce kada ki damu Safiya, to zarta da cin zarafi kawai ake neman mu da shi, amma duk wanda ya kalli yarinyar nan ya san bata ci kama bakwai ni ba. Numfashi ne kawai Allah ya nufa za ta yi, kuma ni ma ina da tabbas a kanki.
tun san da kika fara al'ada ido na kanki, ina kirga kwanakin yinki, ko bara kafin bikinki ne kika yi tsarki. Kuma ranar da Kasim zai tafi ya zo gidanmu shi da abokinsa ya ce shi baya son abubuwan al'adar nan da ake, shi yasa za mu ga ba a wasu abubuwan da ake ba, amma ya gode da irin tarbiyyar da muka yi miki. Kin ga anan ya nuna shi ne san ki mace, saboda haka kada ki sawa kanki damuwa. Shi ma malam ɗin a hankali zai gane gaskiya. Ke dai ki kula da yarki sosai, kin ga ba ta da kwari, kada ki dinga jagwalgwalata, ki dinga rufe ta sosai, ki je can kwasan gwani. Idan kin je ki ce a nuna miki gidan ta binne, kanwan mahaifiyata ce, ki gaya mata duk abin da yake tafa da ki, na san za ta karɓe ki, ta rike ki amana. Ga wannan kuɗin ki rike a hannunki, ki kula fa da yan nan sosai, amana ce Allah ya baki. Safiya ta durƙusa a ƙasa. Nagode inna ne. Kada ki damu Safiya, ne ma idan komai ya lafa zan zo. Ta bata wata leda, kayan sa wata ne da na jarirai. Ta ce kayan yaran, in ji yar uwarki. Nagode inna ne, ki ce mata nagode sosai. Inna ne ta sake nannaɗe yarinyar nan cikin zani, sannan ta ce Safiya ta juye bayanta, ta ɗora mata ita a baya, ta ɗaure ta tsam, ta rufe wani zanen, sannan Safiyar ta lulluɓe. Inna ne ta juya da sauri, zuciyar ta na zoge, ta kasa jurewa hawaye ku suka dinga zuba daga idanunta. Lalle ita na cikin jarrabawar rayuwa. Safiya na tafi cikin daji tana shara hawaye. Kusan gami wani ƙauye ne ta zararsa da nisa, amma dole a yi tafiyar ƙasa. Da azahar Safiya ta iso ƙauyen, bata sha wahala tambaya ba, sai ga ta a gidan ta binne. Ta sallama, ta binne ta fito daga ɗakinta, ta tsaya sosai tana kallon Safiya, sannan ta ce wa nake gani kamar amarya Safiya? Ni ce inna. Safiya ta faɗa da murmushi. Lale maraba da ke, shigo mana Safiya. Gidan ta binne gida ne mai girma, ɗaki ɗaya ne a ciki sai ban ɗaki, sai rumfar da dabbobinta suke. Ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa Safiya, ta ɗebo mata ruwa da abinci. Ruwan Safiya ta iya sha, abincin kasa ci ta yi. Ta binne ta dube ta. Lafiya dai Safiya? Ni ba hankali na ya tashi, wata 6 kenan fa da yin bikin naki, har kin zo mu fita? Walla ta tara idan Safiya, zuciyarta ta dinga bugawa da sauri, ta dinga shakkun gayawa ta binne kada ita ma ta kore ta. Ta binne ta dinga lallashin ta har ta yi shiru, bata yi magana ba, sai ta kwance goyanta ta dora akan cinyar ta binne. Ta ce iko sai Allah. Ta bude jaririya, ta ganta yar karama, ta yi sauri ta miƙe ta rufe ta. Ai wannan bakwai ne ce, watanni ba su kai ba. Ta sake kudin da ne ta azami. Haihuwa kika yi Safiya? Ta binne ta sake tambaya. Jin Safiya ta yi shiru, ita kam ta rasa mata inda za ta fara. Ita kanta ta kasa ganewa wannan abu ya girma kwakwalwarta. Ta binne ta zauna a gefenta. Safiya, komai kika ga ya samu bawa kaddara ubangiji ce, shi ne ke shiryawa bawa yadda rayuwarsa za ta kasance tun daga ranar haihuwarsa har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma babu wani bawa da ya isa ya guje wa kaddara da ubangiji ya shirya kansa, sai dai bawa ya kasance cikin addu'ar neman dacewa da rahman ubangiji. Ki yi tawakkali Safiya, ki faɗa min me ya faru da ke. Maganganun tabinni sun karfafa mata gwiwa a yanzu, kuma ta san tabinni za ta fahimce ta, tunda ita ta san kaddara ubangiji. Allah ya yaye mata karfin jahilci. Cikin sassanyen murya ta kwashe duk yanda abubuwan suka fara a kanta, ta faɗa tabinni. Ta sake rungume jaririyar, tana kallon fuskar yarinya. Allah sarki mai iko, ke kuma baiwa Allah haka kika zo cikin mutanen da jahilci yi wa kanta, shi yasa suka kasa fahimta abu mai sauki dinkin kwalaba. Ana yin haka. Maganar da aka yi akan ba a haihuwar dan wata 6, ba a ce har da wanda ya zarce wata 6 ba. In har ya zarce wata 6 ana haihuwar yaro kuma ya rayu idan Allah ya so. Ba su duba kankantar yarinya ba ma, saboda idanuwansu sun rufe da san kulla shari. Safiya ta ce har cewa suke yarinya katuwa ta barkalla da ita, ni ko saboda kankantar da nake gani har tsoronta nake ji wani lokacin ma. Ta binne ta dariya. Yaro ne, me ya abin tsoro a nan? Abin da ya fito daga cikinka ga ta nan dai kwazza ita har ka ji tsoronsa. Jaririyar ta dan motsa, ta birni ta ce ba ta nono. Ta miƙa Safiya ita, ta ɗaga riga za ta ba ta nono, ko kaɗan yarinyar nan ba ta kama nonon da aka dungura mata. Ta binne ta ce tana kama kuwa? Safiya ta ce ai ba ta kamawa, ba ta taɓa shan nono ba kenan. Safiya ta ɗaga kai.
ai ba ta ko alama kama. Ta birni ta fita ta wanke cokali ta karbi jaririn, Safiya ta rika matso nono a cokali, ta birni na dora jaririn har sai da suka ga ta yi bacci sannan suka kyale ta. Ta birni na cewa dama yunwa ce take damunta, kwana biyu ba abinci, ai ba ta girman da za ta kama nono ba. Ta miƙa Safiya ta ce rungume ta sosai ta dinga jin dumin jikinki. Sai da ta ga Safiya ta yi kamar yadda ta faɗa, sannan ta fita ta ɗora katon tukunya ta sa aka tsinko mata ganyen ruhu ta ɗora ruwa ya tafasa ta yi wa Safiya wankan jego. Kafin ta fito ta cika kasko da garwashi, ɗakin ya ɗumi, ta dinga gasawa yarinyar cibiya ta ce ita ba za a yi mata wanka ba. Sai ta narka man kaɗanya ta goge mata jiki da shi, tana gasawa jaririyar nan cibi. Take ba Safiya labarin yarta ta biyu Hauwa, yar Fulani bakwai ni ta haife ta, da yake a birni ne can inda ta yi aure fage a asibitin birni aka sa yarinya a kwalaba, wai kwalabar ɗumi ne da ita, su da kansu likitocin suke koyar da su yadda za su ba wa yar nono. A nan ta ga yadda ake wa bakwai ni ta ce ko yar Fulani ta fi wannan yar girma, ya kama yan mage. Safiya ta ji daɗin zama da ta bani, yadda take ta kwantar mata da hankali, ta ba ta labaran da suka kama da abin da ya same ta. Makota suka yi ta shigowa, ta bani ta ce jikar ta ce auren ta ya mutu, ta taho wurinta, ta haifi bakwai ne, ba ta barin kowa ya ɗauke ta, sai dai a ganta tana kwance kowa faɗa yake kai tubarkalla yar karama kamar bata kai bakwai ba. Washe gari da safe Safiya tana zaune gaban wuta tana jin ɗumi, tana cin ɗumame. Ta birnin na gasawa jaririya cibi, mai waina kawar ta birni na share tsakar gidan suka dinga jin sallama suru. Mai waina ta leƙa, Safiya na jin muryar yayanta Zakari na cewa ko nan ne gidan ta birni? Mai waina ta ce nan ne, shigo mana yan samari. Mai waina ta shigo da sauri, ta birni kin yi baki, ina jin daga gezawa ne. Ta birni ta ce shimfiɗa musu tabarma, ta shimfiɗa tabarma a tsakar ɗakin. Ta birni ta miƙe ta leƙa ta ce ku shigo mana samari, sannan ku da zuwa, marabanku, sannan ku lale. Zakari ne su mu shigo, Kasim ya biyo bayansa. Kaɗan ya rage loma tuwon da Safiya ta kai bakinta ta tsibuce ta faɗa kwanan tuwon. Zuciyarta ta dinga bugawa da sauri, fargaba ta mamaye ta kasa cewa komai, tana jin su suna gaisawa da ta binne. Zakari ya ce dama ina ni ce ta ce na biyo sahu ko ta iso, ashe ko ta iso. Ta binne ta ce Allah ya kawo ta lafiya, ashe kuma haka lamarin ya kasance. Zakari ya ce ni ma sai da na dawo da yamma daga gona ina ni take gaya mu, dan dare yayi ne, da tun ajiyan zan biyo sahunta. Ta binne ta ce haka ne, jahilci ne kawai yasa suka kasa fahimtar lamarin, amma ana yin haka, ko da girman yarinyar suka kalla ma sun san watannin ta ai bai kai ba. Sai a lokacin Kasim ya dago kai ya ce wannan gaskiya ne, su har da matsana da suka yi, banda haka Juma ma yar malanta ne mu, haka ta haifi yar, amma babu wanda ya ce wani. Zakari ya dubi Safiya da ta sunkuyar da ke ko baki gaida ni ba, ai kya gaida Kasim. Ya dubi ta binne, Kasim ya sake sunkuyar da kai. Ta binne ta ce sannu ka ji yaro, addu'a za mu dinga yi Allah ya sa a gane gaskiya, ita kuma Allah ya raya ta ya ba uwar lafiya. Amin summa amin.